ni ya sani kuka a zuciya wai ya zana yi yan mata. Gari na masoyi bai da nisa zana ta wala dare wala rana, na yarda da zo guba ne ina sha zai kai ni makwanci na. Kin tafi kin min nisa ina kika je ne ya amar sona, kullum ba na sukuni ban iya bacci wajen makwanci na. Ashe dama masoya suna kuka in rabuwa ta zo da ban kwana, wayo Allah cikina kamar kaina baya jikina ma. Soyayya ta tsakani kamar ba wannan da bai da kowa ma, na zama jamakar maraya wane ne zai ban gurin kwana. Kwarai soyayya gaskiya ce ni shaida ne ba da wai ba, dan kwana fada tarkonta na juya ba dan kadan ba. So makaho ne masoya ba shi ganin laifi ko an duba, wanda ya rasa soyayyarsa na masa jaje za ya shafa ma. Gidawo yin biyata in ba ke ba za ni kai ba, zuciya ba ta sukuni za ta buga in baki zo ba. Shakuwa ce ni ta jamin za na zamo gawa ku dubi yadda yau na koma a ta magarma ba ni ba ne ba. Ai soyayya na da daɗi, ka dace da wacce ke son ka za ka zamo a cikin nishaɗi. Za ka yi ta farin ciki kai da mazan kare za ka yi ta faɗi, ranar kwada so ya juya ka wallahi sai ya girgiza ka. Na ɗauke ka na kama hanya zan je neman masoyiyata, in so na gaskiya ne na san wata ran za na ganta. Ko ina kika je kika zauna zan zo na ganki gimbiyata, ni na rike alkawarin ki zamzam ba zan ya da kewa.